taken da suka yi mata a gani shi ne naka sai naka. Suna cewa duk abin da mutum ya ɗauko ana da yawa ba saba ba, ya zo a mataki na 20. Saboda a da a masallacin arami idan aka yi kuɗuwa ana fassara ta ne zuwa yarika 20, amma a wannan shekarar sun suka ce idan aka yi kuɗuwa za su fassara ta a yarika da dama su ƙara yare kusan 8 su ƙara da Hausa. To Hausa da ya ce to kun ga Hausa shi yasa yin tunanin cewa Najeriya yare biyu kawai ake daga Hausa sai Turanci. To saboda yanayin yawan mu Hausa na kuma yadda muka ɗauya kai sai ka samu yamuri ya ji wani iya Turanci kawai Turanci. To wannan kuma su kansu na asali gare su ya sa mu muke aiki akan ga irin ma darajar da ya jawo mana na ganin Turawa da yawa suna amfani da shi yanzu. Turawa a duniya da yawa suna amfani da shi wajen ganin cewa sun isar da su. Mun sani akwai BBC Hausa, akwai BOA Hausa, akwai DW Hausa, akwai gidan talabijin ma a Rasha, akwai RFI a Faransa, duk suna amfani da Hausa, da China ma da Jamus duk suna amfani da Hausa a wajen gabatar da shirye-shirye. Cikin wannan ba a ci gaba ne. Kuma abin da zan iya tunawa shi ne akwai sanda masu wawa mai wanda ya ƙirƙiri Facebook da ya zo Lagos sai dama da ya zo Najeriya kun san ba lalle a kawo shi a za a kai shi Lagos ne a matsayin su ne wanda aka sani a duniya da sauransu. To da aka kai shi Lagos sai ya ci abincinsu ne na gargajiya na menene ya ci to sai abin ya kayatar da shi sai ke cewa to insha Allah zai yi wani abu zai yi wa Hausawa wata hidima. A lokacin sai Yarbawa suka ji ba daɗi ya aka su suka zo suka cire shi suka yi abu kuma amma kuma ya ce zai wa Hausawa hidima. Sai yake ba da cewa ai an fi yin rubutu a da yare biyu ake rubutu a Najeriya Facebook daga Hausa sai Turanci. Kun ga su dai can kudu ba wanda zai ɗauko Yarbanci kaɗan ne suka ɗauko Yarbanci ko Yamuranci sau biyu ba. Wannan ya samu asali daga wannan littattafan da aka yi wanda ya zama shi ne sanadiyar ba a samu cikakkun tarihi na ƙasashen Hausawa. To amma har yanzu a ɗan littattafan da malaman suka tsatsara za ka ga akwai tarihi da dama na musu wanda idan ka zauna a karanta ya kan same su da abubuwa na al'ajabi da dama a cikinsu. Akwai irin su ƙasar Hausa da makwabtanta wani babban littafi wanda suna littafi wanda ya daɗe da larabci aka fara rubuta shi sai da daɗe masa daga baya aka fassara shi zuwa ga Hausa. Har lokacin da aka fassara shi zuwa ga Hausa ina ga kamar yadda na gani an fassara shi ne a 1870 wani abu aka fassara shi, amma da ikon Allah littafin yana kuma ana amfani da shi. To Hausa dai kamar yadda aka sani sun yi shura sun shahara a bangare na hikimomi da karin magana da almara da abubuwa mabambanta wanda hakan ya kara ja musu girma da kima a irin duniya ba. Akwai almarori na Hausawa wanda suke yawan yi wanda kuma da idan ka lissafa su ko in ka ɗauke su ka kura su a mizani sai ga ya dace da wani abu da ke son fitowa da na ilimi ko kuma na hikima ko kuma fassara wani abu. Kamar da ina karanta wani lissafi da ya suka rubuta wani al'amura wai na wanda ya fara kan kan kuma da suke bada labari na wata mawakaciya da take yawo tana yawo sai ta zo karo. Kun san karo kai wani inda ake ringi tana zuwa karo nan kawai da zanin da aka fara sai ta wallar da shi da ta wallar da shi ko sai ta ce su ba masu rini sai suka dauka su cewa shi aka kira hujja yana yi tana dawo ba a ba ni ba zai ganin gani tana dawowa sai daga an shanya shi an rana shi an shanya shi a kan ya sai ce dama ta san ba a rana kawai ta bai gidan da ta wannan shi ne asalin da aka samu makaranta na san za a rana suna a wani na biyu kuma shi ne wani shi ma kalan ba a cewa karan maguza ba ana cewa ko karan maguza ne kuma ne na mai da shi ma aka bayar labari wai wani kare ne ana biki a gidan da karen yake sai ake biki to kare ya gana ta shigowa da abinci da nama sai ta tsalle yana murna ai zai ci banza zai kaza kaza to a ban tsallen da yake sai fada rijiya ya mutu
to nan da yin sai sa har aka gama wannan biki aka yi shafi a mutane ba su ma mutane gidan bai san makaran ya mutu ba sai da kara suka ji ruwan su ya fara wari aka ɗauko shi kai shine idan aka ga mutum yana ta murna akan abin da ba shi da tabbas din zai samu ko bai samu ba sai ga yana murna kan maguza ma kaga irin wayannan abubuwa ne na fasaha da hikima wanda Hausawa suke zama su kirkira su dinga faɗa a matsayin kalmomi ko wasu kalmomi na fasaha wasu zantuttuka wanda suke fitar da wasu ma'anoni. Don haka Hausa a yadda muka sai sun shahara a wajen karin magana wanda a cikin karin magana su wani lokacin suna fitar da wani abu ko wani abubuwa da suke faruwa tsakanin gari da gari. Wanda muka sani akwai wasanni tsakanin kaji kamar tsakanin jihar Kano da jihar Katsina da ana samun wasu wani dan wasan da aka haɗu kullum dan Katsina da dan Kano rigima ake yi. Wannan kawai ya zama wata al'ada ce ta Bahaushe cewa tsakanin wani da wani akwai wata ɗan rigima ba wai ta yawa ya tsama ba wai ta duka ko ta abu a ta wasa ne ba ana ta wasan ɗan jiri wasan yaro da kaka jika da kaka. Duk irin waɗannan a cikin ɗan magana sabon ɗan magana da Hausa suke cewa izza na kan sarauta na sakon tana abin da ake cewa yaƙi Najeriya kan magana na Bauchi. Sannan abin da ake cewa tun ba a yi mai sabulu ba bari ya tafi da farin tun ba a yi mai sabulu ba bari ya tafi haka ba idan muka ɗauki zancen tun kafin tura su zo muke da ilimin mu da wayewa za mu iya ɗora ta akan wannan magana idan mutum ya ce ma inda tura da su suka waye wayar da kuma su tsaka ce ma tun ba a duwal dela ba tun ba a yi mai sabulu ba bari ya tafi da farin tun kafin tura da ilimin mu da wayewa bayan akwai karin mamaki da wasu suke cewa kowa ya haɗi ta bariya zai ba masu yi an kaɗi ta bariya wannan bariya ya ne ce idan kalle kan dogon wa kan da wata matsalar da ba kai za ta shafa da akwai ire-iren su da dama kamar da ya ce ba a kula da ya cikin duniya ne ba nuna cikin irin waɗannan karin magana shi ma sun shahara sannan cikin duniya ne ba nuna Allah ya taɓa da wannan da suna da duk da karin magana ne na Hausa sannan a ɓangaren ma tarbiyya da zamantakewa kowa sani Hausa sun shahara a wajen tarbiyya tsakanin babba da ƙarami suna ba da girma sannan ko ta ɓangaren gaisuwa da mu'amala tsakanin babba da ƙarami da ma manyan tsakanin da akwai wasu ɗabi'u wanda suke nuna kamar muka ɗauka misali da haka al'ada ta baya da hannu na babba idan yanzu za su gina da ko da aka bayyana ko ya duk da ne kuna ganin kamar haka ya saba na gama ɗinta amma dai a wancan zamanin tun da ba a kan wayewa sannan ɗora ta a matsayin abin kuma wata tarbiyya ce da aka ɗora na ɗan Hausa a kan sannan bayan ta ka akwai tarbiyya da idan mutum zai shiga wani waje mai daraja da cire takalmi da dai abubuwa irin wannan ko wani babba ya zo a duke tsaye wanda duk hakan za a ga girmamawa ne a tsakankanin juna da gaisuwa da sauransu sannan kamar yadda muka sani a baya da rayuwar ta Hausawa ɗaran kowa ne ta haka yaro idan yi ba daidai ba kowa zai iya hukunta shi a unguwa ko a inda ake rayuwa idan ma wani abu ne ta so ko kayan sallah ko kuma makaranta kowa na iya ɗauka biya a yaro ba wai sai ɗansa kawai a wannan wasu al'adu ne na Hausawa wanda a yanzu idan ya taɓa samun mutan baro ina al'adu kuma al'adu ne masu kyau wanda addini ma ya yi kira da a yi su kuma hakan yana da matuƙar muhimmanci domin kamar yadda Hausa suke cewa ɗan rabuwa ne kuma hakan da ba san inda a gaba Allah zai sa rayuwar yaro ba haka da yau nan da ga duk wasu daga cikin manyan wasu wasu da suka rayu wasu a ce ko na haka ma ba zan fito maybe ma wani za a iya gama karatunsa ba wani kisa ne yawan karatu makaranta akwai su da dama za ga mutum ya yi karatu ya zama da karatu ba ba ku rubisa wani likita akwai wani likita na wanda su shi ana yawan karatu wani likita a rediyo wani likitan da ana ba mu tarihin sa aka ce ga gidansu ga wani gida gidan irin mai gidan yana da hali sai da ɗan shi ya gidan yana mai aiki kawai sai Allah ya kawo mai gidan mu ina da kun mulki ne aka ci mulki aka bari kun minista ne ko wani abu ne sai ta na yaran unguwar dan matasan gaba da yace kowa ya gaya mai abin da yake so wani yace shi yace shi karatu da su yi da yake so wani yace ai shi kawai mun da su a cikin so yake dinga da mutane a mutane
zama direba. Wannan ya ce ga abin da yake so Allah kowa sai da yake. Wannan ya sa shi a makaranta kuma Allah ya tafi shi zama likitan babba ma. Wannan aka ba shi motar ya tafi yana jan mutane. Wannan haka rayuwa da kuma da ya tafi. Kaga wanda ya samu ko kuma ya samu wani abu wanda yake da ya taimaka a misali sai da san wannan zai amfani da shi. Haka ya haga abubuwa da dama irin waɗannan. Kamar shi ma wani da ake ba labari wani nan cikin Nukawa wani nan unguwar wani nan ba kusa da gidan su ba babu ne da wani ma'ana ka haife shi ya taso sai kasance irin makotansa haka a kasan al'ada gana mutum kawai Allah ya haɗa jininsa da wata mata haka da sai makotansa Allah ya haɗa jininsa da ita kullum yana gidanta tun yana ɗan kare haka ya taso yana gidanta har da suka tashi gidansu za su tashi da kwallon suka bar shi a wajen wannan mata su kaga wannan ne ya kawo wannan ya kawo sakamakon yarda da aminci da ke tsakanin mutanen mu na da kuma wannan Allah ya taimake shi da ya girma ya zama babban mawadaci a shakin mai kudi wanda a kwatarin yake da zama haka ga ce a yanzu yadda ake kiran dan wata a nan haka ake kiran shi a kwatarin sai zama cewa da yan can gidan da yan nan gidan bibiya da bai samu zama da su ɗan uwansa kuma yana taimaka musu yadda zai wancan abu kaza ka zai wannan sai yana ganin wannan mata uwansa ne wannan dan uwansa ne ko da a ce ba cikin su ɗaya ba dan uwansa ne na jini ba amma dan uwansa ne na mu'amala da kuma na zamantakewa kuma dan uwansa ne na addinin musulunci wannan haka rayuwar Hausa take a da wanda za ka sami ta da alfarinnuka da dama da abubuwa masu ban sha'awa wanda makamancin yanzu a ga mun sako da wasu abubuwa na tsirfa da wasu abubuwan da kamar mun ajiye waɗancan abubuwan da muke da su masu amfani mun ɗauki marasa amfani kuma ka abu da wani yake cewa sakire shi kama ganye kuma haka muke mun zubar da wasu abubuwa da dama namu mun ɗauki wasu na turawa mun ɗauki wasu na wasu al'adun wanda ba namu ba wanda a lokacin da turamuncin mallaka suka zo sun yi kokari duk ƙasar da suka je kamar da wasanni suna kokarin yin su tusa mata shari'ar su da ka'idojinsu da al'adarsu da komai wanda a nan da suka zo sai suka tarar da mu muna da shari'o'inmu muna da